Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da jimrin sake kasancewa da ku da cikin wannan shiri na ibada a aikace. Shirin ibada a aikace shiri ne da hukumar gidan radio Nasara ta dauki nauyin kawo muku. Da cikin shirin ne muke karbar bakuncin shugaban majalisar limamai ta kasa Rishin Jihar Kano kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani dake kofar mata wato Imam Muhammad Nasir Adam inda muke tattaunawa da shi ta cikin littafin nan mai girma na ahlari akaramakallahu yanzu za mu dora daga inda muka tsaya bismillahir rahmanir rahim da kullun shari'a tana cewa ad-daruratu tubihul mahzuratu tubihul mahzurati wato ad-daruratu daruri tubihu ita darurar tana halatta al-mahzurati wato abubuwan da aka hana ma'ana abinda malamai suke so su fada anan shine kullun shari'a idan tace kai a rufe kofar nan to sai ta bar mutun ya zauna gurin da makulli ga kofa a rufe an kulle ta da makulli amma akwai mutun a gurin mai budewa saboda me saboda koda akan samu mai lalura yazo kwangwangwangwang kai waye da Allah ni ne wallahi ina da bukata ne wallahi a matsaniki dan Allah a bude man to kago wanda yazo da lalura sai shari'a ta ce to menene lalurar ka wallahi kaza kaza ne to shine nake son in zo ai man bayani akai sai a bude sai a ce to shigo menene wallahi to aini gashi yanzu gashi an ce a cuccuda gaba din nan to ni wallahi tallahi idan naje sunkuyawa kafata wallahi bazan iya sunkuyawa ba to kuma ban samu gurin da zan zauna ba to shine yanzu in na zuba ruwan ko na sa shaya ta rinka danda ta dinga wanke gurin me ake ganin kafar kake ciwo baka da lafiya ne wallahi ba na jin dadi to shine sai a ce to shikenan to je ka tunda halin lalura ne ka zuzzuba amma ka kula da kyau a jika wajen sosai ya jika yawan ya abin nan kaga wannan menene hali ne na lalura amma ba za a dauka mutumin da yake da lafiya shikenan kawai ya aikata yadda yake so ba to amma halin lalura idan aka sa to ai an ce ne ka samu kaza ko kaza ko to baka da ko daya ga kuma lalura ta aiwan kanta kama kaga kenan sai ka zuba halin larura ka zuba shikenan Allah ya karba yawa to wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi yayin da muke wanka na ibada wal umumu da hada jiki da ruwa wal umumu wato abin da ke al umumu kuma yaya za kai wanka akwai bukatar duk jikinka sai ka hada shi da ruwa to anan malamai daga nan ne suka samu bayanin da nayi dazin cewa da za ka zo ka samu ruwa mai yawa an gane ko kamar ruwan kududdufi kamar ruwan tafki kai niyya ka shiga ka cuccuda jikinka ka fito to wankan yayi an samu umumi ko kuma a'a shaya ce shikenan kawai sai kai niyya kai ta zuba wa kanka ruwa kana cuda haka ga hada jikinka yayi to amma anan abinda ke abin tambaya irin wannan ruwan na swimming kaga hatta su turawa ba sa san a ce ai fitsari a ciki saboda me an shirya shi ne saboda wanka na me na jin sanyi amma ai ana sa sabulu gurin kaga ba sa sa sabulu to saboda haka anan a ce ai wankan janaba da wannan ruwan to malamai suna ganin in dai da akwai inda za a yi wanka ba nan ba to yafi a yi saboda shi wannan ruwan bai gaza hukuncin ruwan bahu ba abinda yasa ba a yadda a cika bahu a shiga a yi wanka ba saboda baya tafiya to ai shi ma wannan na swimming din ba tafiya yake ba wani gurin sai an kwana biyu ake janya ruwan kana a sako wani kuma ba kai kadai bane to saboda haka kaga kila wani mai janaba yayi to ko ba komai wani mai haila yayi to ko ba kuma kaga an karhanta amfani da ruwa musta'amali ruwan da aka yi amfani da shi kuma ka zo kai wani amfani da shi kan ibada to akwai karhanci to saboda haka malamai suka yi zantuttuka a kansa cewa in dai za a yi wankan jaraba to a kauce wa irin wannan ruwan a yi shi a ban daki ta yadda za a iya cudawa kuma za a tabbatar da kazanta ta tafi saboda haka a ƙarshe sai a tsaftata a kuma tsarkaka yawa to shine wal umum da hada ruwa kuma ko da ruwan za ka rinka iba ne da ya sunansa hannu ko kuma da kofi
ko da me zaka rinka yi ba dai kana zubawa to ka tabbatar da ko ina a jikinka ya hadu da ruwa ya hada da ruwa wasu nanuhu sai sunnonin sa wato sunnoni na wato shi wankan janaba wannan duka abin da ke hikimar malamai saboda a bayyana maka kowane abu da matsayin sa gasul yadaini ilal qu'aini wasu nanuhu yace kaga sunnonin wanka na ibada gasulul yadaini ilal qu'aini wanke hannaye zuwa wuyan hannu shi kuma anan abin da ke amfanin sa idan ka tsoma ruwa ka tsoma hannu a cikin ruwa ta yi hannunka akwai kazanta ta yi hannunka akwai kwayoyin cuta to waɗannan kwayoyin cuta idan ka tsoma hannunka sun shiga cikin ruwan kana ebowa dama kana dawo da su ne a kanka saboda haka shari'a bata yadda ai haka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin muwadda ta imamu mazhabi yake cewa idan ɗayan ku ya tashi da safi zai yi wanka kada ya tsoma hannunsa a cikin ruwan la'annahu la yadri aina batat yaduhu la yadri aina batat yaduhu domin bai san inda hannunsa ya kwana ba to kaga wannan yana nuna babu ko wata tantama addinin musulunci addini ne na tsafta da tsarki kaga nan duk likitan duniya to fa an gama da shi saboda me ba magana ce ta kwayoyin cuta ba to musulunci ya sani ya yadda akwai kwayoyin cuta ya kuma dauki mataki na rigakafi da wato na akan kwayoyin cuta ta wani bangare ta bangaren in mutun zai wankan ibada ya karkata ya wanke hannunsa wannan su uku kana ya sa hannun a cikin ruwa ya rinka ibuwa yana wankewa saboda me saboda koda babu kazanta ta fili tayu akwai kwayoyin cuta to wannan wankewar zata taimaka waɗannan kwayoyin cutan su tafi su zamanto ba tare da sun aibata mutumin da zai wanka ba to shine amfanin wanke hannaye zuwa ko ai amma ai kaga dazin me aka ce idan ka shiga ka samu ruwa na kududdufi ko na kogi ka shiga ka cuccuda ba shikenan ba an ce wankan yayi ba to amma kaga saboda a ware maka komai ya zamanto a hankali kana fahimtar sa aka ce to wa gasulul yadaini ilal qu'aini da wanke hannaye zuwa ku'i yace me kal wudu'i yace kamar yadda ake a wajen alwala ka san idan ka zo alwala sai ka wanke hannunka na dama so uku na hagu so uku to daga nan ka hannunka ya tsaftata amma idan ka wanke hannu idan ka tsoma hannunka to ka tsaftace hannunka amma baka tsarkake hannunka ba ko da yake wannan malamai suna faɗa su ne akan bismillah idan baka ce bismillah ba malamai suke cewa to ka in kai alwala baka ce bismillah ba to ka tsaftace hannunka ne ka tsaftace gabanka amma baka tsarkake ainihin wato jikinka ba to kuma ita ibada wanka na ibada da alwala tsarki ne da tsafta to wal madmadatu da kurkure baki mafi karancin sa shine ka sa ruwa ka juya ka zubar to kuma in san samu ne kafin ai wannan ana so ai asawaki kai kafin ka zubar ruwan kai asawaki ka juya ka cuda kana ka sa ka kurkure to wannan shine zai fi baiwa mutum wato tsaftace bakinsa shi baki na dan adam ya kamata mu kula da shi saboda wata taga ce wato wacce take tsakiya tana duk rigima ta ciki uwar hanji da tumburkuma to ana fito da ainihin iska ta nan to kuma ana shakar iska ta nan kaga ta baki ake shaka ta baki wannan ke numfashi kuma ta baki wannan ke abin nan to duk da yake dai akwai wata kafa da za a ce ita tumburkuma ko uwar hanji tana fitar da ainihin wato nata numfashi to amma shi baki tunda nan ne abinci yake shiga to yana da kyau a ce a kula da shi
saboda yawan cakum cakum wannan abi ya makale wannan ya makale wannan ya makale to in suka taru sai su haifa wa hakori kwayoyin cuta kafin kyafta da bismillah sai ga mutun yana fama da kaikai daga nan daga kaikan nan sai shikenan sai ciwo daga nan sai kawai sai a ce ai za a cire hakori to saboda haka idan mutun yana kula da kurkurar bakin sa musamman da asawaki to da wahala kaji yana kukan ciwon hakori saboda haka a jinjinawa addinin musulunci anan da yazo mana da tsari na tsabtace baki da kuma tsari na asawaki tun kafin wani kullu yazo wanda za a ce da shi ake tsabtace baki na'am wal istinshaqu da shakarwa wal istinsaru da kuma tacewa shi anan wato kullun kamar yadda ake bayani addinin musulunci addini ne na tsafta da kuma tsarki duk in ka lura za ka ga cewa kafofin da suke da kasadar kamuwa da kwayoyin cuta sune musulunci ya ba su kulawa wajen a tsaftace su yanzu wannan al'isin shaku aka ce ka ebi ruwa ka shaka kuma ana son mai alwala ko mai wanka ya kai matuƙa wajen shaka ruwan muddin ba azumi yake ba saboda abin da yasa muddin ba azumi yake ba kada wani abu ya wuce masa to amma in baka azumi dan wani abu ya wuce ba komai to in ka kai matuƙa wajen shakar to ka fyace anan hanci waje ne da ake numfashi iska yake shiga yake fita to kura da datti da waye da hazo da menene duk anan suke shiga to wannan gashin da Allah yayi mana tanan ne suke lallabewa Allah yake sa ya rike su anan idan ka sha kura ko ka sha hazo ko ka sha menene dai to a hancin ka wannan gashin nan ne suke mukalkalewa ba sa shiga can ciki to abin da ke amfanin shaka ruwa saboda ka samu damar wanke wannan gurin dan su kansu gashin na hanci idan kwayoyin cuta suka yi masa dandambulle suka yawa ba a tsabtacewa to sai kaga kwayoyin cutan sun haifar da wata cuta a hanci to saboda haka shari'a tace a rinka shaka ruwa sosai a fyace a shaka a fyace a shaka a fyace to sai kaji hanci yayi wasai ya zamanto ya abin nan akwai wata kabila a kasan nan wani mutum da yazo ya musulunta a waje na nake yi masa bayanin alwala muka zo wajen shaka ruwa sai yace to ai mu malam wannan magani ne yace ai mu idan mutum ya kamu da mura ruwa yake yi ba sai ya shaka da sosai da safe sai ya fyace ya shaka ya fyace ya shaka ya fyace sai ka ji ya rabu da mura kaji su inda suka gano abu to saboda haka ita shari'a idan tace ayi abu dukkan sa amfani ne kuma maslaha ce a wajen ka kai dan adam da aka ce kai amma dan baka san hikimar yin abu ba ba zai hana kai wannan abun ba a tsarin da Allah ya shirya mana na'am to wannan shine al istinshaq wal istinsaru shaka ruwa da fyacewa akai matuƙa wajen shaka akai matuƙa wajen fyacewa to anan ban san me ya kamata a ce ba ga dai fa'ida ta shi ya sunansa shaka ruwa da fyacewa to muna da wata al'ada mu Hausawa wanzamanmu suna kokarin in za a yi gyaran fuska sai an cire wannan gashin to ya kamata fa anan a yi tunani a ga me yafi shin rage shi za a yi ko kuma a'a tunda yana fitowa a iya askewa amma dai a yi ta a shari'a duk inda gashi yake a iya cire shi in dai ba na gira ba ko ina yake ka iya cire shi sai dai na gira ne kawai ba za ka iya cirewa ba domin shi zai canja maka halitta ne to amma a wannan inda son samu ne dai a ce a rinka dan daga kafa wajen shi gashin hanci wajen cewa wanza mai da Allah cire man shi aske man shi to ina ganin ayi kokari ana amfani da shakawa da fyacewa zai fi a ce a rinka yawan aske shi kamar yadda ake ainihin gyaran fuska wallahu a'lam wannan kuma sai abinda likitoci suka ga suka faɗa amma dai mu a musulunce gashi kowanne ne a iya aske shi to amma kuma tun daga fa'idar sa a tare da wanda yake da shi to a ce a tsabtace shi shine musulunci yafi baiwa kulawa da muhimmanci fiye da ainihin a ce a aske shi yawwa sai dai kuma ya zamanto yana fitowa zaro zaro yana nema ya zama tayani muni to wannan babu lafiya iya a ce a aske shi gaba daya
amma da za a samu wani tsari na dan rarragewa dai to a ce saboda shi zaman sa hancin yana da matukar amfani yana da saboda anan Allah ya halice shi yauwa na'am wa ghasl simakh al-udhni da wanke fatun kunnuwa to kaga magana dazin tazo fatun kunnuwa ba shafar su ake ba a wajen wanka a'a wanki su ake yi saboda tahta kulli sha'aratin janaba karkashin kowane gashi na jikin dan adam akwai janaba saboda haka kaga in ba wankewa akai ba to kenan ana da janaba na'am wahiya thuqbatu dakhilat kaman tambayar malam akai aka ce to me simahul uzni sai ce wahiya thuqbatu dakhilatu fir ra'si yace ita ce kafa wacce ta tafi fir ra'si a cikin kai ta wannan fatan kunnan idan ka duba za ka ga akwai rami ya tafi can to kuma gaban sa dodon kunne ne a wajen wannan dodon kunne da shine dan adam yake ji to wannan duka nada nada da aka yi wa fata kunne dabara ce ta security saboda kada wani abu ya zo ya taho straight yaje ya fada wannan abu to kuma inda za ka sa wani abu a kunnanka zaka ji kana dada samun attention cewa a kula da kyau ana fata kusa da ni ana fata kusa da ni to da ka taba sai ka ji duk shinka ta abun nan to saboda haka wajen ma masu susar kunne ya kamata a ce kada a biye wa kaikan duk abinda za a yi zama a gefe za a yi shi amma kada a ce a tafi can to wannan fatar kunne malmai suka ce a sa a wanke ta kuma an san wankewa a wajen shari'a sai da cudawa ka sa ka wanke amma iya abinda za ka iya ba a ce sai ka sa karamin yatsan ka ba can ciki a'a abinda zaka iya wankewa shi zaka wanke na ciki da na waje saboda wannan shine tsarin da shari'a ta shirya mana tsarin da shari'a ta ban mana ai kaga yanzu idan mutum misali ya zamanto zai yi tsarki to ai bawali ba ta wajen alƙalami yake tahowa ba ai kaga bakin kawai inda ya fito ake ci a wanke bayan gida ai kaga kawai nan ake wankewa ya inda ya fito din to can cikin fa ba a dora maka ba saboda an san ba zaka iya ba la yukallifu Allah nafsan illa wusaha abinda zaka iya kenan kawai to shine to wanke wannan shine ake cewa simahul udhni kafa wato fatar kunne na'am wa amma safatul udhni to amma safatul udhni fatar kunnan fa yajibu ghasl zahiriha wa batiniha wanke cikinta da waje yana wajaba anan abinda malai yake so ya gaya mana abinda malai yake so ya gaya mana shine waccan kafa suquba waccan kafa sunna ne a ce a wanke ta ita kafar an fahimta to amma fata kunnan ita ta tashi daga nan ta koma layin baya wanke ta za a yi ba ainihin wato shafar ta za a yi ba wanke ta ya tashi daga wannan babin ya koma wancan babin na farilla na'am wa fadailuhu to wannan kuma zai bayani akan mustahabbai na wato shi wanka na ibada yauwa albidayatu bighasl najasati wato mustahabbi albidayatu farawa bighaslin najasati da wanke najasa ma'ana idan mutum yazo zai wanka na ibada wankan janaba ne wankan haila ne wankan biki ne wankan idi ne wankan juma'a ne wankan shiga makka ne gasinan dai to abinda ake so albidayatu somawa bighaslin najas da wanke najasa ma'ana in case in akwai ma'ana idan mutum akwai najasa a tare da shi to ya soma wanke ta sawa'un bayan gida ne yayi sai yayi tsarki ko kuma a'a misali a jikinsa akwai najasa ko maziyi ko wadi ko wane ko waye duka to sai an soma wanke shi kana a shiga hidimar wanka yauwa to wannan shine sunna zakari sannan kuma an wanke wannan najasar a duk inda take to sannan sai a zo a wanke alƙalami inda hu yayin wato fayanu inda hu sai yayi niyya cewa zai wankan janaba inda hu yayin da zai wanke alƙalamin sa kaga wancan wankewa da aka yi sunanta an wanke najasa amma in aka zo wanka sai an wanke wajen yauwa saboda abin da ke hikimar shari'a anan kada ya zamanto a ce a wanke najasa da najasa
ma'ana akwai najasa anan kuma a ce a sa a wanki ai kaga kamar babu wani cikakken tsafta amma idan aka wanke najasar gaba daya to kaga to sai janaba za a wanke to kenan kaga janaba wani abu ne ma'anawi wani abu ne ma'anawi ba wani abu bane wanda za a iya ganin shi maganar ta fito wani abu ne ma'anawi ba wani abu bane wanda za a iya ganin shi saboda haka shari'a da ta shar'anta to lalle ayi kamar yadda tace ba tare da an ga wata alama ko wani abu ba yawa summa a'dha'il wudu'i maratan maratan to summa a'dha'il wudu'i sannan gabbai na alwala kowane maratan maratan so daidai za a wanke amma a lura da kyau anan maratan maratan din nan wankewa daidaya idan wankewa ta daya bata yi ba sunanta bata yi ba sai an wanke an cuda an tabbatar da yawon ku idan bai wanku ba sai an sake wankewa kana a samu wankewa daya yawa to sulman ne summa alaja sanihi to idan akai wannan mutun yana da dama da zai yi wannan wato salo na wankan za a nuna wa mutun na farko in mutun ya wanke najasa ya wanke alƙalamin sa yayi niyya ya wanke alƙalamin sa ko to daga nan sai ya bi gabobin alwala di ya wanke su daya har kafar sa zuwa idan sau sai ya wanke to in yayi wannan summa ala jasadi sannan sai ya soma wanke saman jikin sa anan abinda malamai suke cewa in aka gama waccan alwala to sai a wanke kai kaga ai shine sama shine farkon sama to sai a wanke kai da wuya gaba daya a wanke su sau daya ko sau biyu ko sau uku sannan sai bangaren dama a ci gaba da wanke shi gaba da baya a ci gaba da wanke shi gaba da baya har zuwa karshen kafa sannan kuma a dawo bangaren hagu a ci gaba da wanke shi a ci gaba da wanke shi gaba da baya har zuwa karshen kafa to in akai haka to an yi wankan janaba anan idan akai wannan mutum muddin dai bai taba alƙalamin sa ba to wannan ya iya yin sallah da wannan wankan koda bai waccan alwalar ba balantana yayi waccan alwalar to amma in ya taba alƙalamin sa yayin da yake wankan wannan alwalar ma da ya taba ce sai ya saki alwala yawa to wannan shine abinda ya kamata mu lura da shi na'am wata thalisu ghaslir ra'si da ukun ta wanke kai mana kai saboda guri ne da yake da wato abubuwa da yawa na farko ga gashi wani kuma gashin nasa ba a sanya yake ba ana yana samun kula ko bai samun kula na biyu ga kunne na uku ga ido na hudu ga hanci sannan ga labba sannan ga matsalar gemu sannan ga matsalar karkashin makogaro to ai kaga duk wannan suna cikin kai to saboda haka ake son a wanke shi a cuda daya a sake zuba ruwa a wanke shi a cuda biyu a sake zuba ruwa a wanke shi a cuda uku to wannan in akai haka insha Allah duk wani rami duk wani gargada a nan gurin an bi an wanke ta tsaftata ta sarkaka na'am taqdimu shiqqi jasadihi lil aymani aha wata qadimu shiqqi jasadihi lil aymani wato da gabatar da tsagen jikin sa na dama kamar yadda na faɗa kenan ko to sannan sai na hagu wata qalilul ma'i 'alal a'dha'i da karanta ruwa ga gabbai ma'ana idan mutun yana wanka ko alwala yana wankan ibada ko alwala to ba a so a rinka fachal da ruwa ma'ana ba a so a rinka bannan ruwa yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutun koda a teku zai iya bannan ruwa kuma Allah saboda Allah tabaraka wataala ce wala tusrifu yawa kada ku yi banna duk abinda zaka yi ba a so kai banna yawa to shi yasa a wajen famfo yanzu kaga zamani yanzu da yake wannan hadisin malamai suna ta bayani yanzu an kirkiro wani famfo ma wanda in ka tarawa zaka sai ruwan ya zo sai ya dauke sai ka wanke hannunka sai ka sake tara sai ya zubo hucin hannunka zai ji sai ya sako ruwan to in ya sako kadan zai sako sai ka wanke gabanka in ka gama wankewa dama yana zubo maka ruwan sai ya dauke to in ka wanke gabar sai ka sake taraba sai ji hucin hannunka to sai zuwon konsolin sai ka ci gaba da wankewa to wannan abin da yasa su suka samu suka yi wannan saboda wannan nassin ne da na wata qalilul ma'i da karanta ruwa
manzo Allah ya ce koda a teku mutun zai iya bannan ruwa to kaga balantana a famfo kenan to amma an ka duba za ka ga wasun mu idan aka ce ana da famfo ko na gida ko na masallaci ko nawa wallahi wanin aka tara ruwan da zake batawa kafin ya gama alwala za su kai abin nan ya sunansa irin abin nan ta kananzir garwa wallahi sai kai garwa kananzir to saboda mi saboda rishin kula ba maganar galan ba ina wani alwalarsa sai ya zuba galan biyar sai ya bata galan biyar ko shida a wajen alwala saboda sakin famfan zai sha to wannan duk in ka gani sai ka ce to wannan bai yi karatu ba bai zauna da malamai ba abinda fa zai ishi mutun alwala bai wuci ruwa na gwangwanin nido ba gafiya wata dinnan tana isan mutun alwala ta kai gwangwanin nido ne ai kaga ba ta kai ba to ita kan ita misalin ta ta isa alwala to amma za ka ga cewa wasu ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala da mudu mudun nabi kuma yana wanka da kwanan sha to wannan saboda ba dan komai ba ake wannan saboda shi musulmi ba almubazzari bane ko musulmi ya san girman ni'imar Allah wacce yayi masa ai digo shike tara digo 10 digon 10 na ruwa shike tara a digo 100 digo 100 shike tara ainihin wato gwangwani daya shike tara garwa daya take tara drum saboda haka wannan this to tanan ake auna ni'ima ta ubangiji to Allah ya mana gamdakatar Allah ubangiji ya shirya mana ƴaƴan mu ya kintsa mana su ya biye da su tafarki madaidaici sawun ƴaƴa ne na tsatso ko kuma ƴaƴa ne na amana Allah ya kama hannayensu Allah ya sa musu albarka Allah ya zama gatan su a duk inda suke jahar Kano Allah ubangiji ya ƙara zaunar da mu lafiya guraren da ake fama da fitintunu Allah ya dauke wannan fitintunu da rashin zaman lafiya Allah ubangiji wannan hidima da aka sa gaba ta zabe Allah ya sa ayi lafiya a gama lafiya Allah ya sa a zabi mutanen da za su zamanto dalili da sanadin da Najeriya za ta fita daga cikin kangin walwalun da take fama da shi assalamu alaikum wa rahmatullah Alhamdulillah ya abinda zamu iya kawo muku kenan ta cikin wannan shiri sai Allah ya kai mu wani makon inda malam zai dora daga inda muka tsaya a madadin shugaban wannan gida na Nasara Radio Injiniya Muhammad Inwajika sai shugaban sashen addinin musulunci yayi baraka bara sai Imam Muhammad Nasir da muka gabatar da shirin tare da shi ni Musa Yahaya Garanya nake cewa Allah ya bamu ikon amfani da abinda muka saurara mu kasance lafiya